jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani Jankare ke magana. Kamar yadda muke so mu sanar da al'umma, akwai abubuwa da yawa wanda su al'umma ba su gane ba. Gwamnati tana zuwa tana ta maku wasu abubuwa, tana ɗaukar ku, kun ga ku jinin ku ne ake kashewa, ya kamata ku neman makan ku sauki, amma ku da aka fito da maganar mu zauna lafiya, ku ne wanda kuka ma fara nuna wai a kyale, wai ai mu mayaudara ne. To ai ku tuna ku gani, waɗanda kuke faɗa da su a baya ba yanzu da su kuke faɗa ba. Kai ku tuna a lokacin, kai ku duba da kai da ke duk kun sani, ba ku sani ba. To tun nan za ku duba ku tabbatar da cewa zamani ya canza, kuma kowane zamani kakan gwada shi. Kuma gwamnatoci masu cewa za ku iya, kuna nuna na baya sun gaza, to tun da kun kama za ku gani, za mu fara DJ da ku, saboda duk abubuwan da kuke gani kun sa ana zuwa ana kone ma gidajenmu, ana kashe yan uwanmu. To gaskiya mun gaji da haƙurinmu ya ƙare. In dai ba lafiya za a zauna ba, mu ma za mu ɗaga makamanmu, kuma za mu tashi mu saki duk inda muke so, za mu ci gaba da kashe mutane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda kuka sani Jankare ke magana. Hattara aboki, danja mulkin tulumbu kenan. Yau Laraba, yau ne postin din nan 2024. To yau dai muna Laraba 21 ga wata 2024. To mu saƙonmu muna so gwamnatocin nan su gane, ko da dai dukan ku gwamnonin mun ga 'yan jamu keta ne irin mu yara ƙanana. To tunda kun ga kuna da ƙananun shekaru za ku iya, to su dattawan in basirar su ta toshe su biye maku. Yanzu a lokacin da aka yi sulhu da shi mai girma tsohon gwamna Aminu Bello Masari, lokacin da muka yi sulhu da shi muka zauna, kada ku manta shekara nawa aka yi ba a kashe ɗan adam ba. Kai yanzu ka haɗa mulkin Masari da wannan? A yanzu jinin da aka zubar daga hawan Dikkwaraɗa, daga hawan wancan gwamnan na Zamfara zuwa na Kaduna, billahi lazi, kai hawan mulkin ma'an nan wallahi har aka gama mulkin Buhari ba zubar da jinin da aka zubar a yanzu ba. Mutane ba ku da hankali. Abinda muke so mu wayar da maku da kai, tunda mu kun ce mu jahilai ne, amma muna so mu nuna maku cikin mu akwai wanda suka yi Arabi, akwai wanda suka yi boko, dukan mu akwai mai, wasu ma tsohin ma'aikata ne.